shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce cewa shi imani laya aruzu wallahi yana tattarowa ne zuwa ga Madina shi imani kamar yadda mucijiya take tattarowa zuwa ga ramunta. Malamai suka ce ma'anar imani ma'ana ma'abuta imani su suke tattarowa zuwa Madina. Duk mai imani za ga hankalinsa yana kan Madina, duk mai imani za ga da'iman yana begen Madina, yana shauƙin Madina. Yanzu mucijiya yadda ya zo a cikin hadisin nan shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta da mucijiya zuwa ga ramunta. Yanzu mucijiya in ta je ta yawo ba inda take zuwa ta nutsu in ba cikin ramunta ba. In duk abin ta je ta yi mutu cinye, in ta je namunta nan kuma za ta zauna ta nutsu ta huta. To kaga yanda kenan duk mai imani in ya je Madina anan yake hutawa, anan ruhin sa yake hutawa, yake jin daɗin me yake ji, daɗin makotaka da shugaba alaihi salatu wassalam. Yawa mutane ba sani ba, yawa shi ruhin addini sirrin musulunci ga baki daya wallahi yana cikin girmama sayyidina rasulullahi, yana cikin fana'i da karewa cikin annabi. Shi yasa za ga sahabbai yanzu mutum zai shiga musulunci yanzu nan za ga akan shugaba sai dai ya mutu, yanzu nan zai shiga musulunci yanzu nan za ka ji shi akan shugaba zai iya ba da kansa da iyayensa da komai nasa gaba daya don ka san imani a haɗe yake. Sai da tsananin girmama shugaba tukunna sannan ake samun haƙiƙanin imani, haƙiƙanin ka zama haƙiƙar musulmi. Na'am.